Matsala me ke faruwa? Zinnan da gani daga caji office nake an kai kame. Ya haura gidan Alhaji Buba. Bayan sallar asham ya shiga ɗakin matarsa. Allah na ta'ala kai kuma me zaka iya cewa dangane da abin da kame ya aikata? Allah ka tsine wa barayin transformer mu da masu haura katanga su shiga kan matan aure. Allah ka watsa su, Allah ka daidaita su, Allah ka watsa makiyan mu. Kame kai ka aikata haka? Wallahi ranka ya daɗe ban shiga masa gida ba. Amma aka ce mu an samu warin takalminka a gidan Alhaji Buba. Ce takalmi na a masallaci aka sace kun ki yadda. Amma wallahi ni ban shiga masa gida ba. Su balama dai an yi asarar kunnuwa. Dakata malam tsala, dakata. Ina DJB. Na ma fasa tambayar naka. Ina Tani, ke za ki biya kuɗin da ake bin kamai. Ba har yanzu baka da hankali, har yanzu akwai wannan hauka a kanka.